turabi labbaika ya Ali ya abul turabi labbaika ya Ali nauna wani kai ya izini kai yi magani gana yo yaban sayyadi Ali ya abul turabi labbaika ya Ali yo salatika kun samai maka sai ka haskaka sai ka ɗaukaka shi gun asalin Ali kan mu karkare za mu warware kai mu jajare kar mu kangare kin ganga Imam Ali ya abul turabi labbaika ya Ali ta kamaru ba za mu je gaba ba mu fargaba dole ne a bika ya sarki Ali ala haidara babu mai tara in koyattara dangi za su koka ayyata Ali ya abul turabi labbaika ya Ali shi ya bai waɗa har ya ba uba dole in faɗa ko da rai ko babu mu sai Ali gwarzon badar aikin idar kai ka zubar gwarzon kai bar tarbi Ali ya abul turabi labbaika ya Ali shine marsani kar ku ja da ni ba gunaguni ilmun lahi an kaba Ali ala ali ne dodon su ne jin kansu ne ƙarfin mala'ika na gurin Ali ya abul turabi labbaika ya Ali jarumi a can jarumi a nan kai ku tashi nan dole ne ku duka wa jarumi Ali Ali in ka zo ba wanda za ya zo kai kake gizo roket ɗin Allah sai ya di Ali ya abul turabi labbaika ya Ali ko mai hankali bai da hankali sai Imam Ali duka hankali an baiwa Imam Ali ko ƙasa ta san kaya alin Ali ko ubanta ne kai ya jarumi Ali kai da kai Ali za mu je dan kaso za mu je Ali ya abul turabi labbaika ya Ali kai jinin mu ma muka sallama dukiyar mu ma muka sallama su dukkan Imam Ali tayi wali mutu wali arziki Ali ko kaki mu ma to mu mun so Ali ya abul turabi labbaika ya Ali daɗi Ali ƙoshi Ali nutsuwa Ali babatun mu ya indai ka so Ali karka ja da ja za ka rasa ja babu jayin ja filfuka da na dangun sayyadi Ali ya abul turabi labbaika ya Ali ya Hassan Hussein za ku kai ni can sun ummu ku can inda ku ashe lallai zan gado Ali sai ta fakuri kun da haɗari ja da mai gari tare da Imam na ce sai al'ali ya abul turabi labbaika ya Ali dole Fatima ai a sallama ba kamar ki ba dole ne a soki matar Imam Ali ya abul turabi dole sai da ke za mu tsallake mu muna ake zo ki tsarkake ruhin mu dan Ali ya abul turabi labbaika ya Ali sanki dole ne dan a bayyane zan yaban ki ne ko a karni ko a barni zan yaban ki ne kibiyar Ali kun shugaba ke ce gaba ummu Zainaba ba kamar ki yar Ali matar Ali ya abul turabi labbaika ya Ali ko ina ku ce shi ne ce to karsa ce in ka ki ta dace to ka ki Ali kai mu rarraba mu ne gaba babu fargaba ke ce da mu umma yar gidan Ali ya abul turabi labbaika ya Ali za mu tsallake ta haskake zuciyar ake
babu inda ba ke matar mamali. Kai ku dakata, gane ambata, duk ku gaggata, ita ce manzon Allah 'yar gidan Ali. Ya abul turabi labbai ka ya Ali. Sai hada da lalla, mai rau da bawa, ɗan Ahmad babba, mai shabab gata sun so Ali. Ilimin nisa, nan da kwasa, baki da tasa, ɗan Usman lallai ka so Ali. Ya abul turabi labbai ka ya Ali. Ya Ali kaban, har na je gaban, gane yau daban, a cikin masoyan ka sai ya ji Ali. Sai da ji Ali, ya mito gani, ya Alin Ali, Ahmad Harun ya yi Ali. Ya abul turabi labbai ka ya Ali. Ya abul turabi labbai ka ya Ali. Ya abul turabi labbai ka ya Ali.